Komawa zuwa ga Allah shine maganin fitintunun ƙasa Najeriya, in ji Sheikh Balalau, shugaban ƙungiyar Izalan Tarayya Najeriya. Al-Sheikh Dr. Imam Abdullahi Balalau ya bayyana cewa komawa ga Allah maɗaukakin sarki shine maganin fitintunu da suka addabi ƙasa Najeriya. Sheikh Balalau ya bayyana hakan ne a yayin da yake zantawa da 'yan jarida a gidansa da ke Yola. Balalau ya ce duk lokacin da annoba ko bala'i ya samu mutum, to abu na farko shine ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shine abin da ya fi dacewa da shi a kowane irin lokaci. Ya ce dole ne sai mutane sun fahimci cewa babu mutum da zai iya yaya fitina ko bala'i idan ya taso wa al'umma face Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai yake da ikon yaye shi. Kowane irin masifa daga gare shi yake. Idan ka ɗauki ƙasar nan tun daga zamanin su Sardauna, waɗanda suka san tarihi sun san irin matsaloli da su Sardauna suka fuskanta, duk da ƙoƙarin da suka yi wajen kwatanta adalci su ga mutane a wancan lokaci, suna ganin tamkar sun kasa, wanda hakan ne ya haifar da rayuwarsu ta tafi ta wannan hanyar. Saboda haka kowane zamani da irin jarrabawa da mutane suke fuskanta, daga zamanin 'yan siyasa har sojoji. Amma idan za a mayar da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to Allah ya ce zai samar mana da mafita kuma zai buɗa mana ƙofofin rahamarsa, in ji Sheikh Balalau. Shehi malami ya ce abin da yake faruwa na tashin hankali na Boko Haram da sace-sacen mutane jarabawa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya jarabbi al'umman wannan lokaci a wannan ƙasa da shi. Saboda haka ya ce komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine mafita. Shak ya ce sannan hukumomi akwai haƙƙi a kansu. Ya ce dole ne hukumomi su kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Sayyidina Umar yana cewa idan wata dabba ta yi tuntube tun daga Madina har zuwa ƙasar Iraki, sai an tambaye shi. Kenan kowa ya yi rayuwa cikin tsaro da aminci haƙƙi ne a wuyan shugabanni. Sannan masu ta'addanci, ka lura da su. Ta'addanci fada da addini za ka samu akwai a cikin musulmai, kuma akwai a cikin waɗanda ba musulmai ba. Saboda haka a daina keɓance wata addini ana jifanta da ta'addanci a Najeriya, in ji shehin malami Sheikh Balalau. Da yake magana akan zamantakewa tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmai ba, Dr. Balalau ya ce musulunci shine addini mai son zaman lafiya a duniya. Ya ce wannan ya sa musulunci bai yarda da ɗaukan makami a kan wanda ba musulmi ba haka kawai. Ya ce akwai buƙatar waɗanda ba musulmai ba su san wannan, kada abu ya faru a gare su jefi musulunci da laifin aikata shi. Ya kamata Buhari ya canza salo domin ragewa al'umma Najeriya kuncin rayuwa, in ji Sheikh Dahir Bauchi. A matsalar sadar da rayuwa a Najeriya ke ciki wa talakawa tuwo a ƙwarya. Saboda haka ne shugabannin addinai na al'umma ke kira ga gwamnatin ƙasar da ta tausasa salo ga talakawa domin su samu ɗan sassauci na rayuwa. Bayan sun kammala taron su na ɗariƙar Tijjaniya da suka gudanar a Yola, babban birnin jihar Adamawa, Sheikh Dahir Bauchi, ɗaya daga cikin shugabannin addinin musulunci a Najeriya, yana ganin dole ne gwamnatin tarayya ta tashi tsaye ta magance matsalar kuncin rayuwa da ake fama da ita a ƙasar a yanzu. Sheikh Dahir Bauchi ya ce a ji tausayin mutane saboda suna cikin wahala, musamman
wahalar abinci, ya ce a tausaya ma masu samun hanyar da za a tare abinci da aka noma cikin gida domin kada a yi waje da shi, wannan ma yake wajen a shigo da shi a ƙara kan na gida. Malamin ya ci gaba da cewa a dubi duk abubuwan da suka dami mutane a yi musu maganinsu, kama daga gwamnatin tarayya zuwa na jihohi da na ƙananan hukumomi, a tausayawa jama'a. Yayin da ya juya kan takun saƙan da ke samu da 'yan ƙungiyar shi'a da hukumomin ƙasar, Sheikh Dahiru Bauchi ya ce akwai abin dubawa a shahada kai tsakanin musulmai da maƙwabtansu da ba musulmai ba, domin za a zauna lafiya, kowa ya yi abin da yake gabansa tun daga ƙasar ta ba kowa dama ya yi addinin da yake so. Ya ce to kowa ya yi nasa, kada ya tsangwame shi, shi kuma kada ya tsangwame kowa. Ya ce ko da yake tashin hankali a arewa maso gabashi ya yi sauƙi, amma ta wajen Zamfara sai ƙaruwa yake yi. Suna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yayi mana wannan babban damuwa da ƙasa baki ɗaya. Wata rana wani Bayahude ya zo wucewa ta wani ƙauye. A lokacin da Bayahudan ya zo jikin ƙauyen, sai ya fara tunanin abin da zai aikata don ya sa malaman addinin wannan ƙauye cikin rudani. Yana cikin wannan tunani sai ya hango wani makiyayi a gefen garin yana kiwata dabbobinsa. Sai Bayahudan ya ce bari in fara da wannan jahilin makiyayin. Don haka sai ya ba Bayahudan ya canza kamanni zuwa shigar malamai. Don haka sai Bayahudan ya ƙarisa wajen makiyayin, ya nuna ma makiyayin cewa shi ma musulmi ne kuma matafiyi ne. Sai mai kiwo ya karɓe shi cikin girmamawa. Bayan Bayahudan da makiyayin sun zauna sun huta, sai suka fara hira. Ana cikin hira ne sai Bayahudan ya ce da makiyayin, kaga gashi muna musulmai, amma har da ce alƙur'ani yana ba mu wahala matuƙa, saboda ya kai hizib 60, kuma ya tattara ayoyi masu yawa waɗanda suke da kamanni iri ɗaya. Don haka mai zai hana mu cire wasu ayoyi daga cikin waɗanda suka yi kamanni da juna, domin ba su da amfani, saboda maimaici ne kawai. Sannan Bayahudan ya yi murmushi kuma ya ci gaba da cewa, kaga idan aka rage yawan ayoyi to a sauƙaƙe za mu riƙa haddace alƙur'ani cikin sauƙi. Duk wannan bayani da Bayahudan ke yi ma makiyayi, ya yi shiru yana sauraron sa. Sai makiyayin ya ce ma Bayahudan, kai amma ka zo da magana mai daɗi, in ji matuƙa. Ko da Bayahudan ya ji haka sai ya yi farin ciki, ya turnuƙe shi, domin a tunaninsa ya gama dulmiyar da makiyayi. Sai makiyayin ya ƙarisa zancensa da cewa, sai dai kuma ina da tambaya ta kuwa ita ce, shin a jikinka ba akwai abubuwa da suka yi kamanni da juna ba, wa'ina ba su da amfani, kamar hannaye guda biyu da ƙafafu guda biyu da kunnuwa guda biyu da ƙofofin hanci guda biyu da idanuwanka guda biyu? To mai zai hana ka yanke ragowar, tunda kana da masu kama da su? Kaga idan aka yanke su za ka samu sauƙin jinka da kyau, ta yadda nauyin jikinka zai ragu, kuma idan ka ci abinci zai fi maka amfani, domin ba za ka yi asarar wani ɓangaren da na abincinka ba. Wanda yake zuwa wajen wayancan gabbai marasa amfani. Nan fa Bayahudan ya miƙe cikin sauri, ya tarkata 'yan kayayyakinsa ya bar wajen cikin ɓacin rai. Yana tafiya yana mamakin yadda makiyayi ya yi masa raddi mai ma'ana irin wannan. Wannan lamarin
na sadaukar da shi ga malamina wannan aka ɗaura aurensa a ranar juma'a da ta gabata, wato Nuhu Umar Likita. Mai sauraro, abin da ya rage maka kadai ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawan sanarwa, wanda da zaran mun samu sababbin shirye-shirye masu ilmantarwa game da faɗakarwa za su same ku a cikin wayoyinku. Mun gode.